yanzu ga ɗaya daga cikin alkhairin Ahmad Bola Tinubu. Wallahi tallahi na farko cikakken musulmi ne kuma mahaddacin Alƙur'ani ne. Don masu maganan wannan maganan ƙarya suke, mahaddacin Alƙur'ani ne. Shi shugaban ƙasa. Mahaddaci a Maiduguri haddan Alƙur'aninsa. Wanda suke zage sa a kaza yau gashi Allah ya gwada wa mutane. A wace zawiya? A wace zawiya? Gwani madu gwani kwalo. A nan dan Allah ka ji maganar da bawon Allah nan yake cewa dan Allah ko kun yarda da wannan maganar son zuciya ne da san rai. Ya za a ka fito ka ce wai Bola Tinubu wai mutumin kirki ne, wai ya haddace Alƙur'ani, mutumin da ko Fatiha ma baya iya kawowa, ko Fatiha ba zai iya kawowa ba, mutumin da mutane ma ba san ma musulmi bane ba sai lokacin da ya zo yana yin campaign. Ka gani hakan ai ba daidai bane ba. Wallahi Allah, matsalar Najeriya wallahi yan arewa ne. Yanzu ba za ka taɓa zuwa kudancin Najeriya ka ga irin yan Nollywood suna tallan Tinubu ba, amma sai a arewacin Najeriya za ga malami ya hau mumbari yana tallan Tinubu, za ga dan Kannywood ya zo yana cewa Tinubu mutumin kirki ne, Tinubu ya yi abubuwa masu kyau. Sai ka ce da ni Tinubu me yayi a Najeriya? Tinubu ya sa Najeriya cikin mawuyacin hali. Wannan yanayi wanda muke ciki kamata a ce sai nan da shekara 50 za mu tsinci wannan abu, amma shi gaba ɗaya zai tara su a shekara ukunsa. Idan ba ku manta ba, ran da Bola Tinubu ya hau mulki, a ranar 'yan Najeriya suka shiga masifa, suka shiga talauci, suka shiga masifu kala-kala, wanda a ranar za a ga sama in ka fito bakin titi za a ga masu tafiyar ƙasa wallahi sun fi mutum 200. Duk in je ka je titi sai ka gani haka, sai ka ga haka. Amma ka duba a ranar fa ya mai da mai akalla kusan naira 600 bai mai da shi ba, kuma abin da ya anshi man nan a naira 190, kuma da ake cewa wai mutane ana ba su kuɗaɗe, to su ake ba kuɗaɗe. Wannan tallafin me amfaninsa? Da aka janye tallafin me amfaninsa? Me muka gani? Babu wani canji da muka gani. Bola Tinubu bai haƙura ba sai da ya kai mai har naira 1,400. Kaga wannan ai ba adalci bane ba. Amma ka fito kana cewa wai wani mutumin kirki ne, Bola Tinubu ya yi abubuwa masu kyau wanda za a yaba masa. Me yayi? Ba abin da yi wanda za a yaba masa, babu shi. Ka duba ta'addancin nan da ake yi, ka duba ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya. Idan ka je kudancin Najeriya ba a fi yin irin wannan abubuwa. Idan ba ku manta ba, mutanen yaran Oyo aka ɗiba a ɗalibai kenan, da aka ɗebe su, amma lokaci guda da biyu ya je waka a World Cup din nan wanda aka gama, amma wai haɗan Kannywood zai fito yana cewa wai wannan tozarta Najeriya ne, wannan cin mutunci ne. Kuma wannan maganar da ai ya taimakawa gwamnati wajen haƙuɓasa a ji a ɗebo wannan ɗaliban. Amma ka duba yaran nan na Sokoto da aka ɗiba har yanzu babu su, babu labarin su. Shi ɗan arewa bai san kansa ba, ɗan arewa bai san mutuncinsa ba, bai san mutuncin kansa ba. Wallahi malaman mu ma ina gaya ma ɗaya ne wanda suke wanda ba sa goyon bayan gwamnatin Tinubu. A zo a ba mutum miliyan 100 ya zo ya goyi ƙarya akan gaskiya. Yanzu kamar Kano, ni ban san wani aikin Tinubu da ya zo yi ba, amma har mutum zai zo yana tallata APC. Wannan son zuciya ne, kuma duk waɗanda suke wannan abubuwan ko wallahi ba za mu yafe musu ba, kuma Allah ya tsakaninmu da su ba za mu yafe musu.